ashe sako na sanaja ne Aminu Makera ya ce mu buko mu jaddada ku bani kidin raskwana ku ce hero jan biro jan biro jan biro jan biro maganin uban yaro a yakin kai mai ajalin sauro ka mai ajalin kisan siya maja APC yau tana cikin danja sun ɗau rigimar da babatun hujja ka gudumar rusa dukkanin karya shi ɗaya ne su dubu suke zarya malam ka rago da Allahnka mun ga farar addu'a ta mamanka yau kun rabu lafiya da mamanka Allah ya ji kan mahaifiya gunka yau dai ita gaskiyar ka ce jari don mu mabiyanka mun ga alkhairi kai masu riga a kanka sun shirri da mu je tafiyar akwai kairi kallo ya rufa'i ka kai ɗa ka nuna halin da ke cikar ɗan ɗa kai gadon ilimi ga babanka malam Nasiru na mu jangwarzo yan rufa'i bai ci amana ta yan kasa ba ba a rusa arewa yau da shi ba bai cushe ko ya tattara ba bai saci kudin mutan kasa ba fanni na tsaro na so mu duba ya ba da gudunmuwa da dama mu duba hagun ma har da dama fannin ayyuka na so mu duba ya shanta ba ayyuka da dama tijina jikin Kaduna duba in ba ku gode ba za ku girba shi bai ce aiki bincike ba amma doka ta rinka duba wannan shari'a na so ku duba hujjar shari'a mu rinka duba makoma ta kasar mu za mu duba adalci ne gini na duba EFCC kirin